Dan uwa kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan jiragen ruwa ne na yaƙi na Iran. Iran ta ƙara ƙarfafa tsaro a mashigar tekunta wadda ke haɗa jiragen da ke ɗauka wannan hanya domin zuwa kasuwannin duniya da kayayyakin hajoji daban-daban. Iran ta ƙarfafa tsaron teku. Wannan jirgi kamar da kuke gani, jirgi ne wanda ƙarƙashin teku yake tafiya. Ƙarƙashin teku yake tafiya kuma jirgi ne na yaƙi ne a matuƙar hatsari. Duk jirgin dakon kayan da ya buga to ya gama aiki sai ya toye gaba ɗaya. Jirage ne na ruwa na ƙarƙashin ƙasa wanda ƙira kuma Iran ne. Kamar da kuke gani, jirage ne na ƙarƙashin ƙasa, su cikin ruwa, ƙarƙashin ruwa su suke tafiya. Ta ƙara ƙarfafa tsaro a tekun ta gaba ɗaya biyo bayan rufe mashigar ruwanta da ta yi, wadda ke haɗa jiragen da ke dako kayayyaki domin zuwa kasuwannin duniya, wadda hanya ce da take ba da dama samun abubuwan da duniya ke samu cikin kaso 5, kusan kaso 1 da wani abu ta wannan hanya suke hitowa. Kenan za a samu babbar cikas kwarai. Ko da yake tun daga yau ma litinin, yau lundi le 23 juin 2025, farashi ya ƙara hauhawa, ya yi tashin gwauron zabi a kasuwannin duniya biyo bayan wannan mataki da Iran ta ɗauka.